Hausa Romance Channel. Ku yi subscribe domin samun sababbin shirye-shiryenmu. Sign Marriage kashi na 16. Masoya masu sauraro, barkanmu da sake saduwa da ku a ci gaban wannan labarin naku da muke kawo muku a wannan tashar taku mai albarka. Idan kai koki ya kasance baki a tashar, ku yi mana subscribe sannan ku taɓa alamar ƙararrawar sanarwa. Yanzu za mu ɗora daga inda muka tsaya a baya. Kin ganta can Mom tana kallo na. Na ce ta zo ta ƙi zuwa. Mom, ki faɗa mata. Ba ra'ayina ne ya sa ni zama cikin matsafa ba. Gadar min kuka yi Mom, ki faɗa mata. Ita ce haske ga rayuwata. Ita ce ƙaddarata. Kar ta guje ni. Ni ɗan don ita kaɗai aka halicce ni. Mom, Batul tana son raba ni da 'yata. Idan ta guje ni ta bani 'yata. Rufe masa baki ta kalli Abu Hakim ta ce, har yanzu yaron nan bai dawo hayyaci ba. A ci gaba da basa kulawa. Jinjina kai yayi. Boba ya ce, Mom, a ƙara sauke masa Alƙur'ani, zai samu relief sosai. Sun rikita masa ƙwaƙwalwa ne ta yanda ba zai iya tuna komai ba. But an yi nasara tun da ya farka da hoton budurwarsa da ɗiyarsa. Akwai yiwuwar komai ma zai dawo masa a ƙwaƙwalwa. Sai dai kuma dole ne sai an saka tsaro a kansa ba. Kin san bai saba zama guri ɗaya ba. Na san zuwa yanzu sun san bai mutu ba, kuma za su ci gaba da bibiyarsa don ganin bayansa kamar yadda suka ga bayan Latif da dadin Junior. Jinjina kai tana share hawaye, duk ita ta jawo ɗanta shiga wannan masifar daga bijirewa maganar iyaye. Ta jefa kanta a masifa, shi ma ta jefa shi. Gashi ya cinye rabin rayuwarsa bai amfana da komai ba, sai kaico da kaucewa tafarkin addinin Musulunci. Kullum kokawa suke ita da mahaifinsa akan ganin ya bi addinin kowanne. Ita ta yi nasarar jansa zuwa Musulunci, amma kuma dadi ya juya mata tunanin yaro da tsafi da addininsa na Yahudanci. Yanzu ita ina za su fara neman Batul. Tana tsoron kar ta je ta yi aure kan aure, ko da yake abin zai zama mai sauƙi tunda a cikin Musulunci suke dukkansu. To amma shi ma auren yarjejeniyar da suka yi, ita da Ma'esh ɗin yana da asali a addinin Yahudanci. Tunda shi dai ta fahimci addini biyu yake bi, abin da ya masa daɗi a addinin Musulunci shi yake yi. Addinin ubansa ma Yahudanci, zaɓa yake daga ciki ya ɗauki wanda ya masa daɗi. Sosai aka dage da yi masa magungunan Islama. Ƙarshe ma gidan Sheikh Muhammad Salim ya koma da zama, inda basu bar shi ya ƙara fita ba daga ƙasar sai da suka tabbatar da samun lafiyarsa. Tashin farko Kano ya je, inda ya samu mugun labarin Inna ta sai da gidanta ta koma Lagos. Ko da ya koma Lagos ya gama bulayinsa bai ganta ba. Haka ya ɗauki hanyar Australia, inda kai tsaye Melbourne ya sauka. Ya nufi gidan dadi wanda aka yi kamfin na Batul a ciki. Abun mamaki, dukkan komai na gidan ya daskare ya zama gunki. Hatta mutanen da ke hidima a gidan dukkansu sun zama ƙwarangwal, domin an tsaface su ne a yanda ba za su iya guduwa ba. Shi dai zuciyarsa na rawa, haka ya shiga gidan ya fara ratsa falika da ɗakuna har ya kai ɗakin ƙarshe na gidan, inda a nan aka ajiye Batul. Ya shiga ya fara bincikensa. Abu biyu ya samu a ɗakin, daga wayarta sai zoben diamond da ya sanya mata daren da zai tafi South Africa. Ɗauka yana juya zoben a hannunsa kafin ya ɗauki wata takarda da ya gani a yashi a ƙasa cikin wani busasshen jini. Sai yanzu ya lura da tarin gilas ɗin da ke ɗakin da kuma ƙwarangwal ɗin da yake kwance cikin ƙura da jini busasshe. Haskawa ya yi sosai. Tsutsa duk ta gama cinye mutumin da ke kwance. Mace ce ko namiji bai sani ba. Da ƙyar cikin tashin hankali ya ɗauki takardar. Rubutu ne da aka yi sa da rashanci da jini. Za ka same ta a duniya ne bayan ruhina ya mutu. Son ta kashe gangar jikina, amma ruhina zai ci gaba da bibiyarta har sai na cika burina. Na san za ka zo bayan ta haihu an kashe gangar jikina ta biyu a gabanka. A tsorace ya rinka kallon ƙwarangwal ɗin tare da ja da baya, ganin yana wani irin motsi tare da wata irin curewa waje guda. Wannan busasshen jini ya zama ɗanye, ya ringa haɗewa yana curewa, ƙarshe ya zama kamar ƙwai. Wannan ƙwarangwal ɗin ya ɗauka ya maƙala a zuciyarsa. Take sai ga wata halitta ta tashi tana ƙyalƙyala dariya, ta cafki wuyansa tana ƙoƙarin kashe shi. Cikin wata murya wannan dodon ya fara cewa, Ma'esh, jiran zuwanka muke yi. Dama mun san dole za ka biyo matarka da ɗiyarka. Ha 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 ha. Dole mu shanye jininka tunda ka hana mu na matarka da 'yarka. Sai mun kashe ka, ha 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 ha, sai mun kashe ka. Jinin ɗana zan sha, ha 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 ha. Cikin fitar hayyaci ya rintsa idanunsa ya fara karanta wata addu'a da Muhammad Salim ya bashi ya ce,
saboda tsaro domin har yanzu ana bibiyar rayuwarsa. Waɗancan matsafan da aka sadaukarwa da shi tun yana cikin uwarsa suna nan sun sake shiri a kansa. Addu'a yake yi sosai yana riƙe maƙogwaronsa, inda daga baya ya ji an saki wata ƙara an sake shi, wuta ta kama ɗakin kanka-kanka. Take ya ji wani hucin zafi yana neman narkar da shi, haka ya fita a guje daga gidan da ashe gaba ɗayansa ne ya kama da wuta. Yana fita ya nufi tashar jirgin ƙasa. Ya shiga na Sydney sai da ya yi sati 2 yana karɓar magani, sannan ya fara fita, inda a sati na 3 ya nufi garin da ya fi rayuwa, inda ya baza kasuwancinsa da duk wasu halattattun kuɗaɗe da ke hannunsa, wato Chance. Garinsa na haihuwa kenan, nan ne state origin nasa, domin shi ba haifaffen Rasha ba ne, kuma ba haifaffen Sudan ba ne. Lokacin da dangin Mom suka kore ta bayan tsira daga kaidin Dad da ya musu ƙaryar musulunci, ya nemi aurenta, iyayen suka ƙi, ita kuma ta kafe sai dai shi. Ƙarshe suka je aka ɗaura musu aure ba tare da amincewar iyayenta ba. Ya ɗauke ta ya tafi da ita Rasha. To bayan iyayenta sun kore ta sun ce ba za su reni ɗanta na shege ba, shi ne ta yanke shawarar barin yankin gaba ɗaya. Nan zuciya ta raya mata ta tafi Australia. A can ta samu wani gidan abinci ta fara da wanke-wanke da shara. Bayan ta haihu ne kuma ta samu miji ɗan ƙasarta Sudan mazaunin Australia. Ɗan kasuwa suka yi aure da shi, a nan ne kuma ta haifi Nuruddin, sannan Nuwaira da Musin. Ta haɗa kan yaranta 4 har da Maesh, wanda yana da shekara 5 ne mahaifinsa ya gano inda take. Ya je ya sace ɗansa. A lokacin mijinta ya gina mata katafaren gurin cin abinci na 'yan Afirka a ƙasar Australia. A haka suka rene shi. Idan Nazahan ya sace shi sai ya ɗauki shekaru baya tare da ita. Haka ita ma idan ta samu dama ta sace shi sai ta ɓatar da shi ta tura shi Najeriya gidan yayanta Muhammad Salim don ya samu ilimin addini. Shi dai a haka ya girma tsakanin ƙarya da gaskiya. Ajiyar zuciya ya sauke tare da kai idanunsa ga agogon da yake makale a jikin bangon wajen hutawar. Karfe 2:30 na dare ya sake sauke ajiyar zuciya, ya nufi ɗakin baccinsa, ya sake wanka, ya yi alwala, ya tayar da sallar nafila. Zuwa yanzu so yake ya koyi miƙa komansa ga Allah tare da neman mafita a gare shi, kamar yadda Mom take sanar da shi kullum. Ya jima yana kai wa Allah kokensa, kamar yadda kullum Mom, Abu da Sheikh Salim suke faɗa masa, da ɗan uwansa Nuruddin. Bai koma ya kwanta ba sai da ya sallar asuba, kasancewar unguwar tasu babu musulmi sosai, a gida yake sallah. Bayan ya idan ne ya kwanta, bacci ya ɗauke shi. Kamar kullum dai mafarkinsa na abar ƙaunarsa ne, sai dai yau yanayin damuwa ya riske ta a ciki. Abin da ya sanya shi yana tashi ya fita ya nufi ɗaya daga cikin gidajen abincinsa. Sadaka yake sanyi domin fatan duk masifar da za ta shigo rayuwar masoyiyarsa da ɗiyarsa ta zo musu da sauƙi. Umarni ya bayar na cewa yau duk wanda ya ci abinci a gidan abincin nasa kar a karɓi kuɗinsa. Sannan ya nufi babban kamfaninsa na drinks. Ya zauna a ofis ɗin ba tare da ya iya hasala komai ba. Ganin hakan bai masa bane ya kuma fita ya nufi asibitin da yake aiki. Haka yake yini yawo tsakanin masana'antun nasa ba tare da ya iya taɓuka komai ba. Fasalta irin tashin hankalin da Batul ta shiga lokacin da labarin irin wulakancin da su Baffa mai gari suka yi wa iyayen Din, wannan ma ɓata baki ne. Ta yi kuka kamar ranta zai fita, a ƙarshe ta ja bakinta ta yi shiru. Iya Samha ce ta san shirinsu. Haka ake ta shirye-shiryen biki, ba ta ce wa kowa komai ba. Samha ce ta sanar da Inna Laure za ta je Niamey, akwai ƙanwar babarta, za ta kai mata katin biki kuma za ta iya kwana 2 a can. Ba tare da tunanin komai ba ta ce, ai kuwa ba don kar na ɗora miki nauyi ba, da na baki wasu 'yan kuɗaɗe kin yo mana siyayya, kin ga babu abin da aka siyo har yanzu. Sata kallon Batul Samha ta ce, to Inna mu tafi tare mana, daman ni ma na yi tunanin haka. In ya so sai ta zaɓo irin abubuwan da take so. Kin ga lokaci sai ƙurewa yake yi, saura kwana 8 fa ɗaurin aure. Ba tare da tunanin komai ba, Inna ta zuge jaka ta zaro kuɗi za ta ba su. Samha ta ce, Inna ki bar kuɗin nan, idan Batul ta tafi ɗakinta sai ki ja jari, mu muna da kuɗin da idan dukka auren za mu ɗauki nauyi ba za mu jigata ba. Yarda Inna ta yi suka shirya. Samha ta ce, Inna bari mu tafi da yaran nan saboda kar su dame ki da ƙiriniya, su ma mu yi musu siyayyar kayan fitar biki. Cewa ta yi efa waɗannan kuɗaɗɗun 'ya'yan naku sai ku, ai ku je da abinku, in ba haka ba magana ma ta ishe ni a garin nan. Su dai suna samu suka fice kai tsaye daga Damagaran, motar Katsina suka shiga. Ba su suka shiga Katsina ba, sai dare suka nemi hotel suka kama.
Bayan sun shiga ɗakin otal ɗin ne suka kalli juna, sama ta yi dariya ta ce, in sun san wata ai ba su san wata ba. Kulle wayar ki tun anan, ba mu sake kunna MTN line sai mun keta hazo yanda duk nacin mai naci ba zai iya biyo mu ba. Zama Batul ta dafa kai ta ce, Allah sarki inna, yanzu na san kanta za ta yi wabi. Cewa za su yi, ita ce ta sani na gudu, ni ko wallahi da na auri Anwar, gwara na kashe rayuwata a ɗebe kwanukan MB Kitchen. Dariya sosai Samha ta ce, ke dai kawai kina son rayuwa da din, kin ga haɗaɗɗen gayi. Dan kwalisa ana shirin manna miki wani garin ƙauye. Ko da yake Anwar ba shi da laifi, kawai dai wayewar mu ce ta girmi tunaninsa. Sai wani ihu suke a France yake. Yo inda France tana cikin wayayyun ƙasashe, me yasa su ba su waye ba? Ni fa wallahi na matsi na ga lifestyle naku da din. Na san za a ɗauki darasi. Murmushi ta ce, baki ga lifestyle ba, tunda baki ga rayuwar mu da Ma'esh ba. Samha ba ma gajiya da cinye juna fa. Gashi da zaƙi, ni fa ba dan kar na yi ƙarya ba. Zan iya cewa ya fi zuma daɗi. Ma'esh, ni kan kamar na san wannan sunan Batul. Oh, manaja na MB Kitchen, sunansa kenan. Yanzu daga nan ina muka yi? Taɓa baki ta ce, mu je Kano mu ga gidan da aka siya. Daga nan mu koma Abuja, idan ya so mu ɗaga, ko me kika ce? Jinjina kai ta ce, shi kenan hakan za a yi. Wanka suka yi wa 'ya'yansu, suka yi sallah suka kwanta bacci. Kiran din ne ya shigo, ta ɗaga ta ce masa, ka koma ne? Murmushi ya ce, jiya na ji damar jikina, yau na sauka Australia, kos yayana ba shi da lafiya shi ma. But ya fara jin sauƙi, ya shirye-shiryen biki. Murmushi ta ce, ni ma ina hanya cikin satin nan. Zaro ido ya ce, ya batun bikin naki? Murmushi ta sake ta ce masa, ba zan cuci kaina ba ne Nur. Tunda sun hana mu aure, to ni ma wallahi ba zan auri wanda suke so ba. Su bari na rayu da kaddarata. Ajiyar zuciya ya ce, idan kika zo sai mu san abin da ya dace kawai mu je embassy a ɗaura mana aure. Tunda parent ɗinki sun ki ɗaura mana. Dariya sosai abin ya bata ta ce, abadin abin na kaɗo ai ba hauka ba ne. Na yi sign marriage sannan yanzu na zo na yi embassy marriage. Ai ka yi min faɗa na bi komai a hankali. Tunda dai komai lokaci ne. Kwantar da kai yana kallon Ma'esh da ke gefensa ya ce, na ce da bro wife ɗina a ɗaya cikin restaurant nasa take aiki. Idan kin dawo za mu je mu gaishe shi, ya sa mana albarka. Ko na haɗa ku gaisa. Saurin girgiza kai ta ce, a'a ka bari sai na zo. Sai mu je mu gaishe shi, ai yayanmu ne, bai kamata a yi masa gaisuwar miƙe ba. Murmushi ya ce, haka ne kin yi gaskiya, yanzu yaushe za ku taho? Haka suka yi ta hirarsu tare da yi musu alkawarin zai sama musu visa urgent. Haka kuwa aka yi kwana biyu da suka yi a Kano, sun ga gidan da Batul ta siya wa Inna. Gida ne mai kyau, ya ƙawata duk da ba wani babba ba ne, sai dai ta zuba mata komai na amfani. Hatta kayan abinci, sannan ta ba wa Jana kuɗi masu yawa ta ce ta je ta ɗauko ta. Washe gari kuwa zakara ya ba su sa'a sai cin. Shigar dare suka yi sosai domin sai da suka yada zango a Canada, sannan suka ɗauki hanyar Australia. Da ke Turai ba Afirka ba ce, a daren suka dangana da gida, domin kuwa a airport ɗin suka ishe din yana jiransu. Kallo ɗaya ta yi masa ta tabbatar da ramarsa sosai, ya bata tausayi, ta kwantar da kanta a jikinsa ta ce, Mainur, ka rame da yawa, don Allah kar ka sanya damuwa a ranka, komai yana da lokaci. Shafa kuncin ta ya ce, ba za su gane ba ne Fatima, ina shan wahala ba, ina buƙatar abokiyar rayuwa wallahi. Murmushi ta yi a ranta ta ce, gara ma kai baka ɗanɗana ba, but a zahiri ce masa ta lokaci zai zo sun insha Allahu. Sauke sai bayan sun biya ta restaurant nasu sun karɓi abinci. A ƙaramin ofis ya tadda Ma'esh yana zaune ya zuba uban tagumi. Ya taɓa shi ya ce, har yanzu ba za ka rage damuwar nan ba bro? No condition is permanent. Please ka rage damuwa ko don lafiyarka. Kifawar ya yi a ƙirjinsa tare da danna switch ɗinta. Zubawa ƙanin nasu idanu ya ce, ka ɗauko su ne? Jinjina kai ya ce, abinci ma muka biyo su karɓa sai su wuce gida. Buro, na mutu akan bebin nan tema. Ta haɗu sosai, rayuwa ta ce. Murmushi ya ce, Allah ya sa rabanka ce din. Ka je ka kai su gida, dare yayi, ba za mu haɗa wannan karan ba. Ni gobe zan koma Sudan, ba na son mutuwa a garin nan. Gara na je na mutu a gaban mom. Ta dafa kaina ta yi min addu'a. Ina son ba ta duk wani abu da na mallaka. Idan na mutu ta nemi Batul ɗita, ta bata ita da bebinmu. Su rayu rayuwa mai inganci. Miƙewa ya fice inda Sabo ya saba da waɗannan kalaman na yayan nasa. Kullum abin da yake cewa kenan, matarsa da ɗiyarsa. Shi ya fara sarewa, yanda ya baza ma'aikata ake neman yarinyar nan, inda tana raye da tuni an gano ta.
Jan motar ya kai su gida suka yi masa godiya suka shiga. Ɗakinsu kawai suka gyara suka yi sallolinsu suka kwanta baccin gajiya. Sun fara mantawa da sanyin Australia. Gashi sun dawo lokacin saukar snow abun ba sauki. Haka suka sa shirgan kayan sanyi suka kwanta bacci kuwa ya sace su. Cikin dare ta farka a firgice tana furta inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Abin da ya tashi sama ta ce ya akai, ajiyar zuciya ta ce na gode Allah da ya zama mafarki sama. Kwanan Maish ne ya dawo a mafarkina. Na fara cire shi a raina har ina jin a raina fa ko bayyana yi a gare ni ba zan iya sake rayuwa da shi ba saboda hankalina ba zai kwanta da zama da matsafi ba. Tsaki sama ta ce wallahi da kayan haushi kike, yaushe zaki koma aiki? Yanzu nake gani gobe shugaba yana neman duk ma'aikata zai yi taro da su zai koma ƙasarsa shan magani. Taɓa baki ta ce gaskiya gobe ba zan je ba, zan huta shi kuma Allah ya bashi lafiya. Komawa suka yi suka kwanta da safe ta tafi aiki, ita kam zamanta ta yi a gida. Da yamma din ya zo ya ce mata buro ya kai airport, nan suka shantake da hirarsu ta masoya. Haka rayuwa ta ci gaba da tafiya ta kowane ɓangare babu daɗi. Ina ta fuskanci ƙalubale daga ƙarshe ne Alhaji Kamilu ya zo ya zayyane masa komai. Ai kuwa ya rufe 'yan uwan nasa da faɗa. Ya ce sun ci amanar maraici, me yasa yarinya za ta kawo wanda take so su ki bashi su haɗa ta da wanda ba ta so. Yanzu in a baya sun ce laifin uwarta ne, yanzu kuma na waye? Wa yake da alhakin sake fantsamar ta duniya? Da ke yana da citta a hannunsa take suka yi nadama suka ba shi haƙuri. Duk kuwa da cewa shi ce masa suka yi ba ta da manemi ne, shi yasa suke son haɗa ta da ɗan uwanta. Da kansa ya je ya ba wa Inna Laura haƙuri ya mata jagora har Kano, inda suka samu lambar Batul gurin Jana. Bai bar sabon gidan Inna ba sai da aka kira Batul lokacin tana gurin aiki. Ta ɗaga suka gaisa ya ce, Batul baki gane ni ba ko? To ubanki Kamilu ne. Cike da kunya ta ce, la babba ina yini, ya gida, ya matan gidan. Dariya ya ce, kin ci uwaki yar ƙaniya, to ki turo min lambar surikin nawa. Sai jiya nake sanin abin da ya faru, wallahi ban ga laifinki ba Batula. Ni daɗi ma na ji da kika nuna musu kin san kanki. Ke kam yanzu idan ba a rarrashe ki ba, ai ba a yi miki dole ba. Cikin kunya ta ce, to babba na gode. Tana ajiye wayar tura masa lambar din ta yi. Wani tsalle ta runguma sama ta ce, ke burinmu ya kusan cika, yanzu baban Anwar ya kira ni ya ce na tura masa lambar din. Na san maganar auren mu za a yi, wallahi na gaji da haɗiyar ƙwayar kashe sha'awa. Ni ma gara na je na warwasa, na baje masa ya lasa ya tsotsa, ya ci ya ƙoshi. Dariya suka yi tare da tafawa suka kama rawarsu ta yin iskan gari. Ranar ba su bari sun tashi ba, gida suka koma har da haɗa ƙwarya-ƙwaryan fati su da ƙawayensu tun ba su san me ke faruwa ba. Daddaren kuwa kiran Inna ya ishe ta ɗaga suka gaisa ta ce, yanzu sai yaushe za ki dawo? A yau ɗin nan ƙanin maman saurayinki ya zo sun kawo dukiyar aure da sadaki miliyan 5. An tsayar da ranar aure wata mai zuwa. Masu sauraro kun ji fa. Sai mu kasance a shirinmu na gaba domin ku ji ci gaban labarin ku na Sign Marriage, wanda taku barista Fauziya Tasiu Umar ta wallafa yake zuwa muku a wannan tashar taku mai albarka. Da wannan nake cewa na gode masoyana.